na rantse da Allah za ka samu daga kan irinsu abin da ya baya ba a samun mutuwar aure baya mutuwa. Ga kunan ku kuma 'yan gabana a tambaye ku yanzu, maganar gaskiya ne, a tambaye ku yanzu a cikin kunnan in ba su abu wani ya yi aure 3 amma babansa aurensa 1, tun da ka tashi ga uwarka ba a sake ta ba har yanzu tana nan. Kai kuma ka sake mata 2, ka sake 3, wai ku har yanzu ba ku gane ciwon ku ba ne? Tambayar ku nake, wai har yanzu ba ku gane ciwon ku ba? Ba za ku yi magana ba? Sai kun yi magana ai. Wai har yanzu ba ku gane cutar ku ba ne? Ya aka yi waɗannan duka har yanzu auren su yana nan? Ya aka yi kai kuma naka har yanzu ka kasa shiryawa da matarka? To zunubanka ne. Ibnul Qayyim ya kirga abubuwa 47. Yace in kai zunubi sai sun same ka. Komin tsiyarka, sai dai wallahi in ka tuba ka daina. Daga cikin su ko matarka Allah ba zai bari ku shirya da ita ba. Zunubi zai hana. Kai ko godiya ko doki da kake hawa wallahi sai ya saba maka. Domin Sufyanu Suri ya hau jakinsa ko dokinsa ya fara tutsu, kawai sai ya sauka ya rabu da shi. Sai ya je nemi ruwa ya alwala, sai ya sallah raka'a guda 2. Ya ce ya Allah, hadisin da Abubakar ya ruwaito ya ce duk wanda ya sallah raka'a guda 2 ya tuba akan zunubi Allah zai yafe masa. Na yi sallah raka'a guda 2 ina tawassuli ka yafe mun. Zunubi na ne yasa raƙumin nan ya ya tafi da ni. Ya gama sallah ya roki Allah, sai ya kada ragamar raƙumin, sai ya durƙusa, sai ya hau kawai sai kama tafiyarsa, saboda Allah ya yafe zunubin. Kana wasa ne da zunubi wallahi, ko kuma kuna wasa ne da zunubi. Na rantse da Allah, zunubi ko ka tara kuɗi sai ya haramta maka jin daɗin kuɗin, ko ka tara su. In baka yadda da ni baka je ka yi, wallahi zaka gane kuskurenka. Duk abin da yake damun mu yanzu a ƙasar nan zunubi ne. Wallahi shi ya cutar da mu. Duk abin da yake faruwa, da tattalin arziki, da rashin zaman lafiya, da talauci, da rashin kwanciyar hankali, da duk abin da ka sani, na rantse muku da Allah da za a tuba a yafe, na rantse da Allah amincinsa ya dawo. Ai Allah haka ya fada, wala yubaddilannahum min ba'dihim khawfihim amnan, amma yace ya abudunani la yushrikuna bi shay'a. Zan canza tsoron da suke cikin dawo musu da aminci. Me yasa yayi ba Qurayshawa gori yace li ila fi quraishin ila fihim rihlatash shita'i was sayf, kifali abudu rabb hadha albayt allazi at'amahum, wanda ya basu abinci, wa amanahum, ya amintar da su min khawfin, daga tsoro. Aurenka zunubi, zamanka da matarka zunubi, kasuwancinka zunubi, maganganunka zunubi, harkokinka zunubi, zamanka a kan titi zunubi, ka shiga gidanka zunubi, ko ina fa zunubi. Kuma ku ce wai sai Allah ya kawo zaman lafiya, don me zai kawo? Tsoron ku yake ji? Ku ne da shi ko shi ne da ku? Saboda haka wannan zunubi ne. Duk kuma yaran da suke waɗannan za ka ga yadda auren yake, ba a gamawa lafiya. Yanzu haka inda za mu tambayi tsofaffin nan, watakila wani zai samu yana da ɗansa, amma ɗan ya haifi ‘ya'ya 3 kuma an dawo masa da su sun zama liability a kansa. Zunubin yaron ne yake cutar su, saboda ba kwa bin ƙa'ida. Saboda haka dole za a sha wuya. Wannan haramun ne a fili, ko ba a gaya maka ba, ka san haramun ne. Tun ya je ya riƙe yar mutane ya foto da ita. Ko? Iyaye suna can suna zaune, ai ba daidai ba ne. Ko da in za ku gyara, shi Allah da gaske ke, in kun gyara zan gyara mu, ku gyara ba zan gyara ba. Shi ne gaskiyar magana.